Wani shehin malami wanda ya saba gabatar da da'awarsa a gidajen karuwai da kuma kulob-kulob da mashaya, ya samu nasarar kuɓutar da wata baiwar Allah wacce ta zagaye jikinta da hotunan tattoo tare da kwaikwayon shaiɗan. Kamar yacce kuke gani tana yin kukan baƙin ciki da dana sani na fara shiga wannan al'amari, inda ta bayyana wa shehin malamin cewa a yanzu ta fara samun nutsuwa, domin tunda ta haɗu da shi ta ji hankalinta ya kwanta, sannan ta fara yin dana sanin wannan al'amari da ta tsunduma ƙafarta a ciki. Kamar yadda kuke gani, shehin malamin ya umarce ta da ta je ta yi wanka ta saka kaya irin shiga na addinin musulunci kafin ya bata kalmar shahada. Kamar yadda kuke gani, bayan ta fito ta ce da ta sa waɗannan kayan sai ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, sai ta tsince ta a cikin wata sabuwar rayuwa, tare da yin alƙawarin insha Allahu za ta rungumi wannan addini hannu bibbiyu, kamar yadda annabinmu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wannan malamin dai ba wannan ne karo na farko da yake gabatar da ire-iren irin wannan da'awa tashi ba. Kamar yadda kuka gani, ya sha shiga gidajen karuwai da kuma kulob-kulob da mashaya, inda kuma da yardar Allah, Allah yana ba shi nasarar musuluntar da ɗumbun mata waɗanda suka kauce hanya tare da ma mazaje. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa malaman namu na Afirka su yi koyi da irin waɗannan da'awa, ba da'awar cusawa al'umma ƙiyayya